liman Lahab ya dawo. Lahab ya dawo. Lahab ya dawo yana na cikin gari. Ai na gan shi. Na ga shigowar shi cikin gari yana cikin. Lahab ya dawo. Lahab ya dawo. Yana na cikin gari. Lahab. Yawa wani garin nan kenan. Ka manta abin da kai ka ta ɗan garin nan Lahab. When a darkness enter your heart and become painful in your life, nothing and no one can show you the way. Lahab entered the life of the villagers. For his achievement to cheat and deceive them for his purpose of Neman ka suke ruwa ike. Nurun wannan kai, nurun ba salatun Allah. Wallahi yau ido ya Allah tun je mun ido bi da shi sai ya faɗi dan durun wannan. Ko ba sa'a kai sa'a ma ta kawo. Na fa lafiya gari ba lafiya. Mutanen gari su mai unguwa, su mai dawa an ɗiwo kamar za a ji a ga bayan Lahab. Lahab din ya dawo ne? To, kun bai ina kashi dan ne Lahab. Mutanen ƙauyen da sun yi nema har sun gaji sosai. Hadari gabas mai hankali ya duba yamma. Lahab, he is deceiver, cheater, and sometimes he is life changer. The unflappable and unsinkable, the gentle giant producer, the rich fancy Funtua. SBS film production bounce back with a dramatic idea. Story, Ahmad Zaria. Screenplay, Lawal So by So. Assistant director, Osamo M. Umar. The professional directed by Muhammad Isa. Lahab, the untold story, coming soon.